Wasu hotunan Dauda Kahutu Rarara kenan tare da ɗaya daga cikin jaruman masana'antar shirye-shiryen fina Hausa wato Kannywood, Ummi Ibro, kuma ya ce ga marigayi Rabilu Musa Ibro. Jarumar ita ce ta wallafa wannan hotuna a shafinta na Instagram, inda bata bayyana komai akan hotunan ba illa ta sanya alamar zuciya a ƙasan hoton. Hakan ya sa jama'a suka ringa yawo da hotunan, inda wasu ke masu fatan alkhairi, wasu kuma na tambayar shin da gaske suna son juna ne ko kuma ba sa son junansu, ma'ana ba soyayya suke yi ba. Sanin kanku ne dai ita dai ta kasance tsohuwar wato mai masa amshi ne na yin waƙoƙi, musamman waƙoƙin da yake na siyasa, da haka babu wata ƙauna a tsakaninsu. Mun gode da kasancewa da mu. Ku danna alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawar domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura a tashar nan tamu mai albarka.